Shin ka taɓa zuwa yawon shakatawa ko ziyarar gani da ido a bakin teku ka ga yadda take cika take tumbatsa kuma take toroko da wasa gami da watsewa? A'a, teku ikon Allah kamar yadda waɗansu ke mata kirari. Hakika akwai abubuwa da yawan gaske waɗanda mutane ba su sani ba game da teku. Ko kun san cewa ruwan teku ɗanɗanon gishiri gare shi? Ko kun san cewa teku ba ta ajiye datti ko wani baƙon abu da baya a cikin rayuwa a cikin ruwa? Ko kun san cewa ruwan teku yana da mataki-mataki ne har zuwa ƙasanta? Sannan kuma zurfinta baya misaltuwa. Ko kun san cewa duniyar da muke zagaye take da ruwa wanda yawan mazaunin ruwan ya ninka na doron ƙasar da muke rayuwa ba sau ɗaya ba? Ko kun san cewa kaso 97 cikin 100 na duniya ruwan teku ne wanda ba ma iya amfani da shi wajen girki ko sha ko baiwa itatuwa da fulawa saboda yawan gishirin da ke cikinsa? Ko kun san cewa mafi girman dabbobin da ke rayuwa cikin ruwa sun fi doron ƙasa girma da kuma yawa? Ko kun san cewa ruwan teku yakan ɗauki zafi sannan kuma ya koma ya yi sanyi? Abin tambaya a nan shine, me ke burge ku game da teku?